Wannan shine karatunmu na 6 inda muke karatun yadda ake iya hada wato huruf a iya karanta su kamar yadda ya kamata. To karatunmu yau na 6 shine ashkalul huruf, ma'ana yanayin harufa. Su ne yau za mu yi duba zuwa gare shi. Wato wannan bangare shine kusan wanda ya fi kowanne muhimmanci kuma yana da dan wahala kaɗan. A yanzu ne za mu ga yadda kowane harafi yake zuwa a farko, tsakiya da kuma ƙarshen kalma. Saboda idan kuka yi la'akari za ku ga cewa in aka ɗau abu misali kamar ta'un, kamar yadda kuke ganin shi a nan, za ku ga gashi nan ta'un yadda yake kenan. Amma a cikin rubutun larabci ko da Kur'ani ka buɗe za ka ga ta'un idan ya zo a farko yana zuwa a wani yanayi ne na daban. Haka idan ya zo a tsakiya yana zuwa a wani yanayi ko shakali na daban. Sannan kuma idan ya zo a ƙarshe ya zo matsayin shi ne harafin ƙarshe a kalma, to kuma ga yanayin da yake ɗauka daban. Ku kalla abin da kyau za ku fahimta. Idan ya zo a farko to haka yake zuwa, sai ya zamto kamar yana da hannu wanda zai jone da na gaba da shi. Idan ko ya zo a tsakiya ne to zai zama hannun guda biyu ne, ɗaya zai jone da na farko ko kuma wanda ya zo kafin shi, ɗayan hannun kuma zai jone da na ƙarshe ko kuma wanda yake a gaban shi ko da ba shi ne na ƙarshe ba. Haka kuma idan ta'un misali ya zo a ƙarshe to zai zamo yana da hannu ɗaya wanda hannun za ta jone da wato duk wata harafi da ta zo kafin ta'un kenan. An fahimta? To abin kamar formula ne, yana da ƙa'ida. Duk wani harafi da yake nan kamar ta'un to shi ma haka yake. Yanzu misali ka ɗau tha'un ko ba'un ko nunun, duk haka tafiyansu yake. Yadda kuka ga ta'un haka tafiyansu yake. Ta'un, tha'un, ba'un, nunun, haka suke zuwa farko, tsakiya, ƙarshe. Ga wani misali a nan wurin shine ha'un, ha babba kenan. Kun ga yadda yake zuwa a farko? Haka yake zuwa a farko. In ya zo tsakiya kuma kun ga hannu guda biyun nan. Haka kuma idan ya zo ƙarshe sai zama hannun guda ɗaya ne. Ba san ko ana fahimta ba. Abin yana buƙatan a yi tadabburi sosai, a sake bin shi kuma a duba abubuwan da kyau. Don haka ne ya sa na ɗan samo wannan abin wanda zai nuna muku yadda abubuwan suke zuwa a farko, tsakiya da kuma ƙarshen kalma, tun daga kan alifun har zuwa ya. Wannan su ne ashkal ɗin guda 3. Kun ga idan muka ɗau alifun ga yadda yake zuwa a farko, yakan zo a haka kamar a tsakiya haka, nan kuma yakan zo a ƙarshe haka. To kamar dai na alifun dai ku cire shi tukunna, saboda shi yana dan akwai wani dan makala akan shi haka, zan so mu bari tukunna sai nan gaba. To amma sauran in aka yi la'akari da su, kun ga ba'un yadda ke zuwa farko, haka ta'un, haka nun, duk tafiyansu ɗaya ne. To haka kuma suke zuwa a tsakiya, suna zuwa da hannu guda biyun nan in sun zo a tsakiyar rubutu. In sun zo ƙarshe kuma hannu ɗaya ne yake zuwa sai ya jone da su, sai su ƙarasa wato kalma kenan. To haka jimun, haka ha'un, haka kha'un, su ma duk haka ne. Suna zuwa in sun zo a farko hannu ɗaya ne gare su, in sun zo a tsakiya kuma hannu biyu kenan zai kasance, ɗaya gaba ɗaya baya. Hakan sun zo a ƙarshe hannu ɗaya sai ya jone ta bayan su. Sai dai akwai waɗansu wanda ba sa yadda abin da zai jone a gabansu ya mannu da jikinsu. Wannan kuma za mu yi bayani a kansu, kamar wawi da dalun da zalun da ra'un da zayyun. Ga su anan wurin kun ga 1, 2, 3, 4. In sun zo a farko to ba sa haɗuwa da wani abu, ba wani hannu da suke kamawa. An gane? In sun zo farko ba sa kama wani abu. Idan sun zo tsakiya kuma hannu ɗaya ne yake kama su ta bayansu, amma ta gabansu baya kamawa. Haka idan sun zo ƙarshe hannu ɗaya ne ta bayansu. Wato su dai ta gaba ba abin da zai kama su, sai dai ta baya. An fahimta ko? To in ka cire waɗannan, sauran duk masu sauƙi ne, duk yanayi ne na irin ba'un suke ɗauka. To ga aiki na yau, ina so za a haɗa waɗannan harufa yadda suka dace domin su zama kalmomi. Kun gan su anan a rarrabe suke. To abin da nake so da ku anan shine wannan da wannan da wannan kataba a haɗa min shi
a rarrabe suke, a haɗa shi ya zama kalma. Wannan ma akala a haɗa shi, wannan a haɗa shi shi ma, wannan ma a haɗa shi, a haɗa wannan, a haɗa wannan, gashi nan duk ina so a har haɗa su. Aikinmu na yau kenan insha Allah. Ana iya sauke wannan ɗan littafi a ƙarƙashin wannan bidiyo. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Kada a manta kuma idan ba a fahimci wani abu ba, ana iya yin bayani insha Allah. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.